irin wannan inna lillahi da akai aure ba da na rantse da Allah aure babu dadi a ban gane aure ba dadi ba banda ko sisi to ni kuma gashi wai neman kayan miya ma nake yi in je miƙa musu gida to ya za a yi na mamma gaskiya ba ka da kofi akwai mafita guda da Allah ko Allah akwai wani ɗaya nan lokon sabo unguwa akwai wani mai kayan miya ka gani dama an taɓa arba da shi ne ya kawai ya ne mu je mai hawa mana Allah ko Allah kuwa ake gani mu abin da kuka saba yi a kudu bai kamata kuna mana biya hani da Allah kuma aka ga muku gaskiya ku dinga wani ha ba kai da Allah kai komai wa'azi kuma wa'azi da Allah wallahi sai mu je mu ce kayan miya ba sai wani mutum ma ogar ai wallahi yanda kirsimetin nan ta matso in dai ba dubin 500 ba alamun nabi 500 kirsimeti ta taho ga wa alaikum assalam malam kamiya na 100 malam haba akuya ka daure a gidan a wannan lokacin da zan ba ka kayan miyan naira 100 da ma ita ce ta zo siya da a san yanda kayan miya za a ba ku kamar leda wani ne ke kayan miyan waye da cika ka zuwa mu kuma zaka cika mai leda ka zuwa mu ka sa na gosulo kai sauri kuma mai ka sa na gosulo da cika mar ko ba ka ji dan kai wallahi an kan wannan Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanda kayan miyan nan bawan Allah nan yazo yace ba shi kayan miyan nan nace ba zan ba fada ma da uwar gidan yazo da a san yanda za a kago SAA iska inna lillahi wa inna